mun sha ruwa. So sauran na kan hanya suna tawowa. We are just trying to mai son mu wuce babban gadar ruwan nan da yake dauke mutane ko kuma ba gada wanda sai an daga mutane sama ake iya wucewa da su. Shi yasa muke ta gudu muna ta saurin mu samu mu wuce wajen. In ba haka ba sai dai mu sake komawa baya mu je mu kwana a ƙauyen. In so gobe kuma sai mu sake tasowa mu fito, which we did not prepare for. Amma da yake dawa can mun san anytime za a iya ruwan sama kuma an ce mota baya zuwa garin. So already mun ɗauko extra kaya muka koma mota, za mu cire kayan jikinmu mu sa extra kaya a jikinmu. So neto za ki bani da hankali, but it's so much fun. I know I'm going to have kata after this. Na san zan yi muka sai na yi wajen kwana biyu ban fita ba. Wai na ta duka fuska na. Alhamdulillahi abin da ya kai mu dai mun yi achieving, kuma muna fatan gwamnati za su duba wa mutanen Ba'awa, Kiru local government. Muna fatan gwamnati za su duba su da idan rahama. Just imagine wacce tana da ciki tana da complication, ko mace ta yi nakuda akan hanya ba mota da zai iya kai ta kan gida sai dai ta mutu, ko kuma ubangiji Allah ya tsare ta kawai sai ta kai gida sana'a ta haihu. Just imagine ɗaya daga cikin mu ba lafiya ko wani abu. An mini kilomita daga nan zuwa cikin gari inda mota yake na za mu tsallaka ruwan nan. Just imagine. Gwamnati ku yi wa Allah da manzansa, ko mun am sure akwai local government da yawa irin wa'annan da suke bukatar taimakon gwamnati. Don Allah da annabi gwamnati ku taimaka. Don Allah da annabi gwamnati ku taimaka. Ku yi wa Allah ku dubi mutanen Ba'awa da other local da suke cikin wannan yanayin da ba mota ba hanya. Tsakani fa da Allah ruwan da ko ba a ma fara ba, ina ji can wanda ake yafi nan ka ganda can yayi duhu. Ubangiji Allah ya tsare mu, Allah ya samu fita lafiya. Oye Allah na alhamdulillah dai kun buka fita daga garin lafiya musu. I'll be so happy. Sauran mutane wasu na baya wasu na gaba, ba san wani hali suke, wasu wani situation suke ba. Da hankali na ya biya tashi wallahi tallahi, gashi ba network balle in same su in ji ya suke. It's not easy. We are doing this ba wai we want to show off ba, a'a muna yi ne da gwamnati su gani inda ba za su iya zuwa ba. In kuma ana musu ƙarya ne a ce an yi, su san cewa ba a yi ba at all.